A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Allaro, laro ya waidi. Almajiri ka zo. Almajiri a wani makaranta kake? Makarantar Malam Sabi. Shekarunka nawa? Tara na 6. To ina ne garinku? A Daura aka haife ni. What? Almajiri kawo kwanonka. Au, na manta ban tambaye ka sunanka ba. Nana Buhari. What? Buhari. Kai maza ka fito a gidan nan. Kafin baba na ya fito a banɗaki. Lai in ya kama ka. Na ɗauka fansa kanka.